Ya nufa kin zama kainuwa ba a hana miki yaɗo. Shi a raina kaga Amina uban su Bature yana nuna mana kauna da haka ko akan sa gaba ɗaya zan iya yin mai karaina mai koyi da sahabbai su ma a sun ya hana ai barna. Uwar gidan Ahmad alfatan babaya goya marayu ko a cikin mata ta da kanta ke kira goya itace. Allah ya nufa kin zama kainuwa ba a hana miki yaɗo. Assalamu alaikum yara da manya a Sokoto masu naga